kai in ba bulowa ba ina ka kai wallahi ni sai na ni da bana ni shiga karkashin gada Lagos ba gada ni can cin kasa na shiga wallahi zinari ni ka diba wallahi ka ko san nayi ke iskanci ina ruwa da idanunka salamu alaikum babu shin ku ba ku labarin sarki mai adalci ya halta shi hankali to wallahi ni kana ba abin da yake ga min wallahi to sai na haikuri mai gari in wallahi ni wallahi ko mai duniya mu tai wallahi mutai wallahi tallahi baba ya na ga yau babu kowa a fara to ka san yau da sahi ne wallahi mutane ba su zo ba dai takwan ba su iso ba takwan to da ki zan wuce salamu alaikum ran kai dade salamu alaikum ran kai dade alaikum salam sarki mai adalci ga sunan ka san ka ta'addanci a gari ga yan bata gana ka har sun gama juna sa shakar juna shakayya sun haka da kai suna yi a gari na ha ga sunan ga su hukunta duk zaman lahiyan gado ni kulla cikin garin nan sai da kun kawarwale shi shakayya kwarai wallahi na yi muku alƙawari kai ka harma tun da kun faɗi gaskiya ba ku ja ba zan ba ku zaɓi duk hukuncin da kun kazarta shi zai muku wani irin hukunci kuka son a yi muku ma'ana dai mai sauki wanda muka ra'ayin muka so ko wanda kuka so duniya ta doka hukunci to ranka dade amma ka mai adalci ne bare mu fara ko to wallahi nuna mai nahi zama dan duniya ranka dade ina son a yi min bulala 10 amma jikar ga ta mai jiran gado a azami ita bisa bai sai a yi min bulala 10 sama gari ta a yi mai haka nan ya insha Allah sarki bai tsara kauli madalla ai na san sarki bai tsara kauli to masha Allah tun da ne muku alƙawari an gama to nagode wallahi na yi shi zama dan iska wallahi ko dubara ta bai wallahi yanzu dai kwanta ba abinci na kwanta ko dubara in ba abinci na da kwanta ko dubara mu da ma ita muka jira da ma ai kwanta sajan imai a bai dai ai imai ku kyanga men imai masu kyau daya na'am yes ranka ya cika alƙawari ya cika dan baba ya kirga su kai 10 na yi shi iskanci wallahi wallahi na yi yawon duniya wallahi ina son ni in kwanta ya hau sama na ai min bulala 50 50 kashe ni zai yi wallahi ne ta da alƙawari ku twale ni shi la ilaha illallah ku twale shi subhanaka kuntu minaz zalimina wa iza matal auru to ko ne ko sai na mari kai ranka da shi a zawan ga kwantar da shi ka twale ka azawan ga sama na lillahi mai hamsin ne nan mai hamsin baba la ilaha illallah an kai 30 mutuwa zai yi wallahi mutuwa zai ta ainihin ku subribi mana subscribe sannan ku danne wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka